Mui aiki aranda ya salmu za dawo me zaci yan wana yanwana madalla bai kaki mu aiki aranda ya san mu za dawo me zaiti masu bi madalla bai kaki madalla bai kaki ku dasalle afi dasalla mu fa ya kare za mu yabo a can sama tare ne sunu gaskiya wahala mu fa ya kare ayya dan uwana wata aboki na muyi aikin Allah domin mace to za dawo domin ya shar'anta kowa kowa ya shirya da Allah sa bamsan rana ko saba yanwa mace to za dawo domin ya shar'anta kowa kowa ya shirya da Allah sa bamsan rana ko saba muyi aiki aranda ya san mu za dawo me za yace yanwa na masubi madalla bai a can sama za mu huta da yayin su muna da yaba malam mu fa ya kare ayya kare muna yabo tare da yesu malam mu fa ya kare dai yake Allah da mi kusa da sirri na wana da mi aranda yesu za dawo da sami rauni rai dai yake Allah da mi kusa da sirri na ce gaje ciki kai ra'ayinda sai kai ka aljanna kada kai ra'ayinda sai kai ka gidan wuta ai aiki aranda ya san mu za dawo me za yace yanwa na madalla bai kaki mu aiki aranda ya san mu za dawo me za yace masu bi madalla bai kaki za mu yabo Sannan sokuri da neman masai ina kawo inka ba
ne aje ya kofi a duniya nan dalilin shi aje je babu ma bamai babu tosai ai ko dai tosan zulubi ne yanwana dalilin kudi ne aje ya kofi a duniya nan dalilin shi aje je babu ma bamai babu tosai to kudi tosan zulubi ne yanwana menene je ga ka ba saka ni mu za Allah ka dan uwana idan ka doki kudi da masai ka saraka ina ne zaka sa Allah ka dan uwana duk me kauna kudi ba za ya gamshi Allah ba duk me kauna masai ba za ya gamshi Allah ba you can suffer masas at the same time me ne ne ke ga ka ba saka ni mu shi kauna jin rewa ne ya fiwa sannan son kudi